Barka da ziyarar tashar Million Tech Solutions. A wannan tasha za ka koyi fasahohi na zamani a kyauta. Kar a manta a danna subscribe da alamar ƙaraura domin ƙara samun shirye-shiryenmu sababbi. Assalamu alaikum jama'a, da fatan muna nan lafiya. Kamar yadda muka yi alkawari shine za mu gudanar da wannan class anjima da karfe 9 insha Allah zuwa 10 na dare. So wannan shine aji na farko, kuma mun yi alkawarin cewar za mu yi kamar video wanda zai nuna ya mutum zai ma yi accessing wannan class din. So kamar wanda bai taba participating ba a class on Telegram, yanzu za mu dauka tun daga farko zuwa yadda ma za ka yi joining tukunna. Bayan ka yi joining kana ciki kuma ya zamana za ka iya shiga ka yi attending wannan class din. So da farko dai in kuna gani ga inda nan na zagaye Telegram ne, wanda shine application din da za mu yi amfani da shi. Saboda haka za ka danna shi zai kuma bude kamar haka. So idan ka riga ka jira Telegram ɗinka ya gama loading, abinda za ka yi shine misali ya muƙaddara ba ma ka cikin group, ba ka cikin channel ɗin. So ita wannan channel kamar yanzu gashi nan, yanzu zan yi clicking domin in nuna muku yadda za ma kai joining. Yawwa, wannan shine abu na farko. Za ka taɓa nan, idan kai clicking zai yi loading. Idan ya loading zai kai ka inda wannan channel take, gashi nan Million Tech Solutions 1.1k subscribers da sauransu. Saboda haka idan ka zo sai ka danna wannan join din. Shi wannan join shine kamar a mataki na farko na cewar ka shiga shi wannan aji kenan. Yawwa, to kaga idan aka riga aka fara wannan class din akan channel ɗinka, tunda already ka riga ka yi joining yanzu kana ciki. Saboda haka abinda zaka gani a kai shine zaka zo kaga an rubuta, gashi nan an rubuta live stream started. So a cikin nan kenan, to kana ganin wannan to that means an fara. Saboda haka sai ka danna ka shiga. Idan ka shiga, to daga can sama zaka ga gashi nan an sa view live stream. Saboda haka kai a lokacin idan zaka shiga naka zaka gan shi daga daidai wajen mic din nan, zaka ga an rubuta join. Saboda haka sai ka danna joining. Abin da yasa wannan ba za ku ga haka ba saboda already ina ciki, kuma ina daga cikin admins ta wannan number, na daga cikin admins a ciki. Saboda haka idan kai joining zai bude ma waje kamar haka. Idan ya bude daga daidai nan wajen, abinda za ka yi shine, to abinda za ka fara dannawa shine wannan blue icon din. Wannan blue icon din za ku ga yanzu haka a blue yake, amma idan na taba shi haka ya riga ya zama green. So wannan green din shi ke nuna idan kai magana za a ji ka. So a matsayinka na wanda kake attending class, ko da ka riga ka danna shi haka, to ba za ka iya magana a ji ka ba sai in daga can admin ya ce okay, ya yi allowing ɗinka to speak. Saboda haka ina ga bayan wannan kusan abubuwan da za mu karasa ba wasu masu yawa ba ne. Kana shiga wannan, in kana da wani ƙara tambaya za ka iya ajewa a shi group ɗin da za a yi wannan aji insha Allah. So wannan kenan. Saboda haka idan da wani abu da ya riga ya zama na baka gane ba, you can drop it, mai discussing tun kafin ma lokacin da za a fara shi wannan class din insha Allah. So gashi, yawwa to ɗaya daga cikin maga wani daga ciki, Muhammad Ibrahim, ya nuna yana son ya magana. To da yanzu za a taba, ni daga nan admin na ce allow to speak. Malam Muhammad, muna jin ka. Barka da haka. To Malam Muhammad ina tunani baya kusa, ya ma sauka. To a haka dai za a yi interactive class ne, kuma insha Allah kowa zai fahimci abubuwan da za a yi. Kawai abin da ake so ka yi. So mun gode sosai, sai mun ji ku. Idan da mai ƙarin bayani kamar yadda na faɗa ko tambaya, ka iya aje mana a group insha Allah. Mun gode sosai, sai kun ji mu anjima.